كذبا ليضل الناس بغير علم ان الله لا يهدي القوم الظالمين shi yasa lokacin da muke musu da wadan sayan uwa kan batun maulidi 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 muke ci duk abu ne mai sauki da ahlari da ismawi da iziya da risala da askari da muktasar duk littattafai ne na koyan addini mu da ku duk mun yi imani da su ko muna koyan addini a cikin su amma cikin waɗannan littattafan ba ɗaya daga cikin su da ya kawo babi ko fasali na maulidi to me yasa ba su kawo ba yanzu muna neman illa da ta sa ba su kawo ba ko dai dukkanin su sun yi mantuwa shi yasa ba su kawo ba ko kuma dukkanin su sun boye ilimi ko kuma dukkanin su sun jahilta ba su san fallon maulidi ba da haka ba su kawo shi ba ko kuma me ko kuma maulidi ba addini ba ne da haka ba su kawo shi ba saboda haka cikin waɗannan dole a yi ɗaya mantuwa suka yi gaba ɗaya ilimin su ne bai kai ba boye gaskiya suka yi a aqidar su shi din wannan ba addini bane da haka ba su rubuta shi ba kaga shi dole ne a nemi ɗaya daga cikin biyayi dole ne wannan shine hanyar tattaunawa wannan kaga shine usulubin da aka bi a nan gurin ɗaya ne daga cikin asalai na jadal na tattaunawa tsakankanin mutane idan wani zo ce maka kana kin wane kai ka ki wane suka ce ni ba kin sa nake ba baka san wani suka ce ni ba na kin kowane wali wallahi tallahi ina son wali kuma ni ba na inkarin karama sa na yadda wali ne na yadda yana da karama ba na inkari ba na masa hasada da karama da Allah ya bashi Allah ma ya kara masa ta doriya akan ta da amma rigimar fa ba akan kasance wasa wali bane ba kuna barin babin da ake musun kun bar filin dagar kun shiga wani wuri daban ba wannan ne filin dagar ba ba shi ne filin fadan ba maganar ba wai karama sa bace ba yana da karama na yadda shi wali ne din na yadda amma maganar abishi waye yace abishi nan ne inda musu yi wane ne yace abishi nan ne kici ne ni na da shi wali ne amma ni annabi zan bi ba zan bi shi ba shikenan dalili na ne ba zan bi shi ba ba wai dan ba wali bane ba wali ne Allah kara masa karama na yadda da shi amma abin da yake faruwa shine na san tarihin haihuwar sa an haife shi shekara ta 1150 wato kenan bayan hijira shekara ta 1150 wato kenan bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar duniya da shekara ta 1000 bayan annabi ya bar duniya da shekara 1140 da wani abu sannan sai aka haifi shi wane da aka ce masa wali ko mai karama to wannan tarihin na shekara 1140 da wani abu mutane sun yi sallah sun yi azumi sun yi zakka sun yi haji sun yi zikiri sun yi haylala sun yi istighfari salati duk sun yi salatin da ba nashi ba zikirin da ba nashi ba sallar da ba irin tashi ba irin wadda annabi ya koyar ta yi ko ba ta yi ba za su shiga aljanna ranar tashin kiyama ko ba za su shiga ba amma fa ba shi suka ba dan lokacin ma ba haife shi ba addinin su yayi to dan me sai da aka haife shi kuma sai yayi juyin mulki yace sai an bi shi za a shiga aljanna kaga inda rikicin yake kenan da haka idan gure idan kana son a zauna lafiya ka daina ba ruwanka da wali duk waliye bayan Allah ne mun yarda da su waliye ne ko mun yarda suna da karama amma biyayyawa aka ce abi annabi aka ce abi shikenan magana ta kare wallahi tallahi duk wanda bai bi annabi ba ba zai shiga aljanna ba kai kuma ka rantse ka ce wallahi tallahi duk wanda bai bi annabi ba zai shiga aljanna ba muje kaga wannan magana ce ta gaskiya guda daya sai in kawo maka dubban mutanen da basu bi shi ba kuma ka yarda da su ka yarda da Abubakar ka yarda da Umar ka yarda da Usman bar ma ta sahabbai ka yarda da tabi'ai bar ma ta tabi'ai ka yarda da Imam Malik ibn Anas ka yarda da Imam Shafi'i ka yarda da Imam Ahmad ibn Hanbal duk basu bi shi ba shi wannan waliwana basu san shi ba ma dan tsakanin shi da su shekaru daruruwa basu bi shi ba
kuma muna kyautata san dukkanin waɗannan ƴan aljanna ne, basu san shi ba a tarihi, ma san ba a yi shi ba ma lokacin da su suka zo duniya, kuma za su shiga aljanna, ko ba haka ba? Insha Allah za su shiga aljanna. To me yasa da yazo daga baya sai aka ce shi din kuma sai in an bi shi ne sannan kuma za su shiga aljanna? Kaga nan gurin inda malaman za su da a riga tattauna a haka a cikin ruwan sanyi, ba zagi, babu fada, babu wane kaza ne, wane kaza ne, to da shi kenan. Kar a cewa wane kowa komai dai kawai a tattauna. Allah sa mu gane. Ba sai da mun dade dan ga aya ta gaba muni. Kullu ajibu. Illa ajibu.